haka zuciyar Mustapha ya rayu da saukarta. Kin san wanzuwar risala a barki a tozarta, ban ga kamar ki ba kaf a kaunu wajen girma. Ba wani arziki nan da can da ya kai santa, don haka zuciya ta girgu da ƙaunarta. Tabbas za da san ba ta yada masoyanta, ki yarda da mu a fadar kina na uwar girma. Ya Zahra ya yar ma'aikin Allahu, gaida Batulu ya jauhari a wajen girma. Tunda na san ilahi ka yarda da yardarta, sai na tsaya a nan don na gane hakikanta. Ko da na tambaya maluma suka ce kanta jauharatul kamal ce, kai bi ta kasan girma. Ma'ana in ka bauta wa rabbi makaginta, ba ta a zuciyarka ko kaɗan bai karbanta, don ita ce wasilar da jalla ta sheta gare ka da ni idan gun sabo ka bi ɗan girma. Ya Zahra ya yar ma'aikin Allahu, gaida Batulu ya jauhari a wajen girma. Sirri ce ta Allah Batulu ka hankalta, don haka ne da ka biye kanta ka dube ta, za ka ga shugaba kawai ne dukkan sifarta. Shaukin Zahra mu kullum ya kayo girma. Tsokar Mustapha ɗai da ba waje tamkarta, duk makiyin ta jifa yake kan abanta. Rabbi ka sai da ba mu san duk mai ginta, ko alinmu ne kar ka bar su san girma. Ya Zahra ya yar ma'aikin Allahu, gaida Batulu ya jauhari a wajen girma. In na tuno ki Zahra urai na ka daidaita, na kan ci na ganki har ma a ce na yi begenta. Ashe ke ce aminci a ranar keɓanta, kokon gabanki ya yar gidan da ta san girma. Kin yi ado da sarrafuna in ka ganta, ga ta karimi ya ce Batul yar annabuta. Ni ba wanki ne Zahra gane ki min kyauta, irin kyautar ki kan ɗan kaɗan ya ji yayi girma. Ya Zahra ya yar ma'aikin Allahu, gaida Batulu ya jauhari a wajen girma. In mutuwa ta zo ma yawaita faɗin binta, Azra'ilu kan rusuna kan mai santa, haka ma in ka je ka bari ba to zarta, kar da na kirisa ma maraba da ban girma. Da rai sutura da san Zahra sai na ji na huta, don haka ma ya zama lahira ban tsora
buɗaɗa duk zukata ilahu muribanta zuwan shaknura maula ya wanda ya ɗau tuta gidan zahara udan lahiran mu musan girma. Ka tallafi duk muradan da ke yi nima gunta nan a ƙasar mu har duniya duk fadinta nan a sumayya ɗan harisun mu kalamunta duk lamarin su zara ta yo musu ban girma. Ya zahara ya ƴar ma'aikin Allahu gaida batulu ya jauhari a wajen girma. Tammat san tsaya na cikin begen binta don tsarkin batul rabbi domin ƴaƴanta ka kauda dukan gazawa da raunin mai santa mu zama biyanta hakkun dukan mu musamman.